Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. To wannan sanarwa ce ga almajirin kauye bolo wako dangin su ocara to gyare bana ka gama kara yawa ko yanzu ma kai ka Tofa asiri ya tonu bayan abubuwan da suke faruwa tsakanin zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shahararren mawaƙin Hausan nan wato Dauda Kahutu Rarara. Yanzu ana zargin cewa su Ali Nuhu su ne suka yi sanadiyar haɗa wannan rigima. Da fatan za ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo, ta haka ne za ku fahimci abin da yake faruwa akan wannan dambarwa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. To an daɗe ana zargin cewa 'yan wasan Hausa kamar suna yi wa Dauda Kahutu Rarara zagon ƙasa ko kuma mu ce shigo ba zurfi. Domin kuwa kowa ya sani lokacin da Dauda Kahutu Rararin ya fara yin waka bai fiye shiga jikin manya-manyan 'yan wasan Hausa ba, sai dai ƙanana-ƙanana. Amma kuma a shekarun nan an ga yanda Rararen ya shiga jikinsu sosai, wanda ta sanadiyar su ne a yanzu haka ya rasa mukaminsa a gurin gwamnatin jihar Kano, sannan kuma ya rasa mukaminsa a wurin dan takarar shugaban kasa wato Bola Ahmad Tinubu. Sannan kuma bayan abin da yake faruwa dukkaninsu sun watse sun bar shi, sai dai wasu ɗaiɗaiku duk da cewa akwai waɗanda suke ganin cewa duk abin da ya faru a laifinsa ne, domin kuwa shi ma ya nemi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba na nema a ba mawaki ko kuma ɗan fim takara a jam'iyyar APC. Duba da yanda al'ummar Hausawa ba su fiye ganin mutuncin mawaki ba ko kuma dan fim, ba su dauki mawaki ko dan fim a matsayin shugaba ba, sun dauke shi ne a matsayin abin sa nishadi. To bar dai mu samu ku wannan murya domin jin takamaimai abin da ya hada mawaki Dauda Kahutu Rarara da mai girma gwamnan jihar Kano. Muna tallan su sai muka ce mu ma ga mutanen mu guda biyu ko guda uku a sakala a cikin yan siyasar nan, sai a ce wa kyauta ba. Na ce duk wanda zai yi sulhu da ni in koma jam'iyyar shi ko in koma wani guri to ya ba mutum uku takara. Ba na son ko sisi ala ya samu takara, abale ya samu dan yaya da zai, dan hajji ya samu dan yaya da zai. Daga ran da ala ya ce blokin dina sunan shi ɗaya mawaki ya zama dan majalisa, ni ma zan sare. Amma in dai ba mu yi yanzu ba to san kamar kuma da ta zo mana ba. Wallahi su uku takarar ala wallahi nasara ce, ko ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba. Mu muke cewa a zaɓuwa na a zaɓe shi, don ba za a yi ba. Ni ne ba ka yadda da ni zan zaɓuwa na dan Rarara, zan zaɓuwa na dan ala, zan zaɓuwa na dan Nure Binuwa, zan zaɓuwa na dan Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad zai ce sunana wane, ina kiran ku shiga jam'iyya ka za ku zaɓuwa ne, kuma a zaɓe shi. Ya zai ce a zaɓi ala ba za a zaɓi ala ba. Mu daina bai da kanmu baya, mu shigo gaba. Duk wanda yake da dama a lokacin yake amfani da ita, ta wuce baka san lokacin da dawo ba. To an fara zargin 'yan wasan Hausa ne suka haddasa wannan husuma bayan lokacin da abin ya faru. An ga yadda wasu daga 'yan wasan Hausa suke ta jin daɗi da murna, kamar yadda wani na hannun daman Ali Nuhu wato Kaldo ya dinga wallafa abubuwa a shafukansa na Instagram, kamar yadda lokacin da aka bayyana cewa gidan Rarara ya hau magudanar ruwa don haka ya kamata a rushe shi. Kaldon ya wallafa a shafinsa na Instagram inda yake cewa Kano garinmu ne don haka muna goyon bayan mai girma gwamna, duk gidan da ya hau magudanar ruwa a rushe shege, kamar yadda Kaldon ya wallafa a shafinsa na Instagram. Sannan kuma ya ƙara da cewa don gyara muhallinmu. Haka kuma ya ci gaba da wallafa tsokana ko kuma ce gugar zana inda yake cewa dawa-dawa ta ɓare ne, inda ya ƙara da cewa da sauran kallo tare da yin dariya. To Kaldon da na hannun daman Alnuhu ya kara da cewa Sule ya shiga tsilla-tsilla, rushe duk ginin da aka yi shi a magudanar ruwa ba sai da takarda ba, inda kowa ya san wannan magana habaici ne ga Rarara, domin ya bayyana cewa Rarara ya bayyana cewa su harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Kaldon ya kara da cewa sun je masa shi kuma ya zo mana, wani abu da naji Asuwaju ya mana sai da na kusa kwalla. Ashe shi ma ba zai yadda da tsarin ayabe shi yanzu ba, kuma bayan ya sauka a zage shi. Sannan kuma bayan mai gidan nasa Ali Nuhu ya bar Najeriya ya tafi kasar Ingila wato garin London a kwana-kwanan nan, ya wallafa hoton Ali Nuhu inda a kasan wannan hoto ya bayyana cewa oga daga birnin London
ko kana da kuɗin zuwa London to ka dage ka nemi ilimin tattaunawa da mutanen can. Khalido ya kara da cewa ina mai tabbatar muku duk tsadar da dala za ta yi ba za ta hana shi zuwa London ba. A ci daɗi lafiya mai gida Ali Nuhu. To waɗannan su ne abubuwan da Khalido ya wallafa a shafukansa na Instagram, kuma kowa ya san Khalido ya kasance babba ne na hannun daman Sarki Ali Nuhu. To Hausawa dai na cewa ka nuna min abokinka ni kuma in faɗa maka ko kai waye. To yanzu kuma za mu sa muku bidiyon da Khalido ya yi inda ya hawa wata waka kamar yadda za ku gani. Almajirin kauye su ocara to gyare bana ka gama kara yawa ko yanzu ma kai ka san saura gwamnatin Ganduje taimaka komai ta yi mata kara ma maimai ta ma wanka ta shafa mamai ka ci ka gyashe ta til har kai amai. To wannan dai shine dambaro da take faruwa a masana'antar Kannywood a yanzu haka. Sai dai kuma ba duka ne jaruman Kannywood din suka bijirewa Dauda Kahutu Rararen ba. Akwai irin su Abubakar Bashir Mai Shadda da Dadi Hikima sun kasance har yanzu suna tare da Rarara, kai har da Tijjani Asasi. To bayan Ali Nuhu da yaransa akwai Abdul Ahmad Mai Kwashewa, inda shi ma duk tafiyar su ɗaya da Ali Nuhu, suna tare da mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma shi ma Abdul Ahmad Mai Kwashewan yaransa sun caccaki Dauda Kahutu Rararen. Wannan shi yana cewa Rarara fa ya ɗauko ruwan dafa kansa, domin kuwa ya yi yunkurin yin gwamza da gwamnati mai ci, wanda kuma Rararen bai taɓa yin haka ba. In dai zai zagi mutum ko ya masa habaici to tabbas sai idan baya kan mulki. Wannan shine karo na farko wanda ya gwada haka, sannan kuma bai ji da daɗi ba, domin kamar yadda muka muku wani bidiyo na cewa an hana shi sakin waka ba tare da an tace ta ba, inda har muka bayyana muku cewa yanzu mafita biyu Dauda Kahutu Rarara yake da ita. Mafita ta farko ko ya je ya nemi yafiya a gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mafita ta biyu kuma ko ya zama jarumi ya ɗauko abokin hamayyar Ganduje ya dinga yi masa waka, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Tabbas idan ya haka shine zai bawa Ganduje haushi, domin ɗauko shi a ban sharaɗa ko Atiku ba zai ba Ganduje haushi ba, kamar yadda zai ɗauko Kwankwaso da ɗan takararsa Abba Gida Gida ya musu waka. To ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin kuna goyon bayan Ali Nuhu da yaransa da suka ƙi bin Rarara wanda ya yi tawaye gwamnati mai ci da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko kuma kuna ganin abin da Rarara yi shine daidai? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Sannan kuma wani shawara za ku ba Dauda Kahutu Rarara akan wannan al'amari? Shin kuna ba shi shawarar ya je ya nemi yafiya a gurin mai girma gwamna, ko kuma a'a ya ɗauko abokin hamayyar Gandujin ya dinga yi masa waka, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Ku bayyana mana ra'ayinku yanzu. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Sannan kuma idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawa. Mun gode.